na tsinci kaina ne a cikin wannan kere-kere da kirkire-kirkire kamar dai wasu shekaru na baya haka lokacin muna yara. Ina yin wasu kere-kere ne irin na kwaliya na mota irin langa-langa haka. To a lokacin muka fara tunanin yadda za mu kere-kere da yadda za mu kera abu ya tafi abin da ake so. Kamar su abubuwa kamar mota, mashin haka, sai irin jirgin sama da jirgin ƙasa da abubuwa dai masu tafiya wanda suke taimakawa mutum wajen yin aiki da sauri haka ko zai je wani waje da sauri. Za muna yin irin na wasa ne haka wanda za mu dinga jan su da irin zare ko wani abubuwa haka. Sai muka fara tunanin ta yaya za mu dinga yin control ɗinsu ko da muna nesa su ma suna nesa ba sai mun dinga jan su ba ko suna kusa da mu. Sai muka fara yin tunanin wannan. Haka muka zo muka fara a hankula dai step by step abubuwa tunda in ka fara abu ba lallai ka san wani abu sai ka ci gaba da yin aiki. Muka samu yadda za mu dinga yin mota ta kwali haka. Muka fara mota ta kwali sannan da muka fara motar nan ta kwali muna jan ta ita ma dai. Sai muka fara tunanin yadda za mu sa mata wani abin da za ta dinga tafiya da kanta. Muka zo muka samu moto muka sa mata. Bayan nan mota ta fara tafiya amma ba ta yin yadda ake so. Daga nan bayan an sa mata mota ta fara tafiya amma ba kamar yadda ake so sosai ba. Sai muka samu wani ana ce mata remote. Shi remote nan yana yin wireless ne da wata antenna ana ce mata remote wireless. An sa mata da za mu iya control ɗinta ba sai an sa mata waya ba. Mai haƙuri shi yakan dafa. An sa mata waya ba ana yin control ɗinta duk inda kake so ta yi. Daga nan dai muka mota ba ta yin kwana. Kuma motar gaske wacce ake shiga dai tana yin kwana. Daga nan muka san yadda za mu yi dai. Aka san yadda za a yi wa mota ta kwana. Bacin ta kwana ta reverse. Mota an ta tafi ba ta reverse. Amma kuma motar gaske in ta tafi tana reverse. To mota dai muka san yadda ta yi reverse. Daga nan muka san yadda ta yi kwana. To bacin nan dai haka muka fara tunanin to wannan dai na wasa ne ya kamata a ce an fara kirkire-kirkiren wanda lasi mutum zai shiga ya amfana da su ya tafi da su. Daga nan dai aka ba mu yin motar yin kwali. Tun da ta kwali ce ruwa yana taɓa ta tana ɓaci. Sai aka samu yadda za a dinga yin ta plastic. Kafin a fara yin ta plastic muna aiki ne a can gida haka. Kafin mu zo in ga wasakin muna yin ta kwali ne a lokacin. Bacin haka wasu mutane bayan Allah suka taimaka haka suka samu mu duk da ai ba mu san ma yin gausa ba. Wasu bayan Allah ne da suka san ana yin harkar kere-kere da abubuwa mabambanta sosai a nan. To shine suka kawo mu in gausa. Da muka zo in gausa mun ga abubuwa mabambanta kala-kala wanda ba mu san su ba sai da muka zo in gausa muka san su. Bacin nan aka daina yin mota ta kwali. Aka daina yin ta plastic. Wacce mota za ta tafi, za ta yi kwana, za ta yi reverse, za ta yi komai da komai. Za ka iya sa mata kaya ma wanda yake da ɗan nauyi wanda zai nauyin kamar kilo 10 haka ta ɗauke shi ta tafi. Duk abin da kake so za ta yi. Daga nan dai aka zo kuma aka yi wata ana ce mata excavator. Kabila biyu da kenan da Hausa. Ana ce mata excavator. Ta kuma za ta kwashi ƙasa ta juya za ta yi tafiya za ta yi kwana. Zuwa in gausa aka samu wannan basirar aka yi ta. Sai kuma bacin nan mun gama in gausa na karɓi certificate ɗina na koma gida. Sai kuma na fara tunanin yadda za a yi a dinga yi ana yin aiki ana siyarwa. Saboda in aka yi aiki a daina ajiyewa. In aka ajiye yana samun matsala ko kuma kuɗin shiga baya shigowa. Sai dai kawai kuɗin mai dinga fita baya shigowa ya dinga fita yana baya shigowa wani baya shigowa. Shi aka fara tunanin yadda za a yi a dinga haɗa abu ana siyarwa ana samun kuɗin shiga a ciki. To bacin na gama in gausa na karanci sola da CCTV camera da abubuwan da ake koyarwa a cikin in gausa. Sai ni kuma na je na fara yin aiki a gida. Na ɗan buɗe wani kamfani mai suna Smart Sec. Na fara aiki ina aikin da yake ita babbar sola in aka haɗa babbar sola sai mai babban ƙarfi ne yake iya haɗa sola. Bacin nan na zo aka fara haɗa 'yan ƙananan fitilu haka ana siyarwa saboda in an haɗa a siyar ba waya ajiye shi ba. Ana siyar da su a hankula. Aka zo aka fara haɗa irin su fitila da 'yan ƙaramar sola wacce mutum ba sai
sa mata panel ba ma, da ƙaramin batir haka a ciki da kuma caza haka za ka caza sai ka ga haske. A ɓangaren ƙirƙiran wanda ne ga su nan kamar haka. Fitila ce wannan, ita ma samfuranta kala-kala ne. Ta da akwai wacce ake sa mata caji direct. Za ka sa mata caji direct kamar da haka ba ku zafi na kallon haske. Kamar da haka. In ka kunna ta za ka yi mata cajin awa 2 ne kawai, za ta yi ma awa 6 tana aiki. Tana da haske kuma ga kebul ɗinta. Sai kuma samfur na biyu. Ita ma fitila ce, amma ita ba direct take ba. Ita da cajar ta ne. Wannan ne kebul ɗinta. Ita ma za ka yi mata cajin awa 3. Ita kuma za ta yi ma awa 10 tana ma aiki. Ita a jikinta in kai mata caji za ka iya caza wayarka a jiki. Ita ma kuma wannan samfurinta ne. Ita ga cajar ta nan, ita cajin ta ake daban ba kamar wannan da aka sa mata caza ta ciki haka ba. Ita ba wannan kalan wani samfur ne, ita ma na fitilar ƙarama. Ita ma ƙarama ce mai kebul. Ita ma aka caza ta, ita tana da ƙwai guda 4. Ita bambancin da wannan kenan, ƙwai 6 ita wannan ƙwai guda 4. Ita ma kebulinta a nan yake. Ƙarama ce, ita kuma bata kai wannan girma ba. Sai kuma ita kuma sola ce wannan, ita kuma wannan ba fitila ba ce, sola ce ita. Sola ce kuma sola ita ma chargeable ce ba ma sai ka sa mata panel ba. Kana da buƙata haka sa mata panel. Ita kuma da wannan ƙwaiƙwayen take amfani. Ilimin kaza ya haska akan sana'arka, kada kai kasala sannadin zaman ka talaka. Ga wajen soka kwan, in ka sa aka haske, ɗayan ma sai ka samu wajen. Sai ka haske shi ma. To shi ma ta nan ake sa wajen ƙwaiƙwayen su. Sai kuma nan shi kuma wajen caji ne. In ka caza kuma za ka gani, nan kuma danjoji ne wanda za su dinga nuna ma indicator. In batirinka ya cika za ka gani, an yayi low za ka gani. Ta nan shi kuma ake ganin shi. Shi wannan kes ɗin da roba shi ma ina shan tambaya kan shi, saboda duk wanda ya gani ya san ya fita, sai da ta wani kamfani ne yake kera shi. Wannan shi a gida ma nake haɗa kes ɗin. Duk wani kes na frame da dai kamfani na ne ya fitar mai suna Smartech, to ni nake haɗa shi, ba wani kamfani nake bayarwa ya kai ya kera min ba. Ni nake haɗa kes ɗina da komai da komai. Ai kafin ma kai wannan matsayin ai sha wahala sosai. Ba in dawo magana ta baya. Ba mu dawo magana farko dai wacce na fara yi. Da farko dai na faɗa kuma ban ma faɗa ba, na manta. Da zane aka fara yi, lokacin ana yin drawing ne. Aka yi drawing, za a ga abu ya yi kyau sosai a cikin drawing. To amma sai a fara tunanin ta yaya za a fito da shi. Ta yaya za a fito da shi zahiri. To a wannan fito da shi zahiri lokacin ana shan wahala kafin a fito da shi. To ta yaya ma za ka fito da shi? Ka zana shi a jikin takarda, ta yaya za ka yi ya fito waje? Sannan aka fara tunanin ma daga nan da me za a fara fito da shi. Aka samu gwangwani dai. Aka ce wa a fara ta gwangwani lokacin, tunda ai lokacin ana so a fito da shi ne wasan kuma ya ci layi ba. Sai aka gano ko gwangwani zai fitar da shi. Aka samu sai a buɗe gwangwani, sai a haɗa, sai a fara. In ka zo buɗe gwangwani har yanke kai na yi. Kaga jini yana zuba. Kaga sai ya ci sai ka je asibiti. Ka ba da kuɗi an gyara kuma ka ajiye abin ma ba za ka yi lokacin ba. Sai wani lokaci ka zo ka ƙara ci gaba. Haka dai kana yi. Bai ba ka ɓata. In kana yi baya yi sai ya ɓaci. Wata ran ma in ka yi sai ka gama za ka ga abin ya yi kalar wanda ka zana a ciki. Kuma sannan sai ka ai kai bai ma yi maka ba, sai ƙara hargitsa shi. Ka ce za ka sake wani. To Allah ya taimaka sai ka yi wanda kuma ya fi wannan. Daga nan dai aka gano to wannan gwangwanin ana aiki da shi yana yanke mutane. Da me za a kuma yi wanda kuma ba zai yanki mutum ba kuma ba zai wahala aiki ba. Daga nan kuma sai aka samu kwali. Bacin an samu kwali ne, to shi kwali yana da sauƙin aiki. Duk yacce kake so aka sarrafa shi. Za ka yanka shi duk shape ɗin da kake so. To daga nan shi kuma kwali shi ma, amma shi aikin shi ma yana da wahala tun wajen. In ka haɗa sai dai ka yaga, ba zai ciri yacce kake so, sai dai ka yi yaga ko ka ƙara samu wani sabon kwalin sake yin aiki. To daga nan dai aka samu yacce za a dinga yin aiki da kwali
shi ma ana yi ana hargitsawa ana yi ana hargitsawa sannan aka samu yacce za a dinga samun mota ta kwali. Bacin ana yin mota ta kwali an zana ta a littafi sai a fara ita ma tunanin ta yaya za a fitar da ita. Daga nan dai aka samu yacce za a zana ta sannan a je a fitar da ita. Aka yanka ta a kwali wajen haɗawa da wajen mannewa shi ma yana ba da wahala. A yacce ka zana ta a cikin littafi ba haka ma aka fitar da ita ba. Sannan da Allah ya taimaka in ka zana sai ka zo ka fitar da ita yacce kake so. To ita ma an fitar sai a zo a dinga sa mata zare ana ja ana ba yara suna ja. Sannan da aka fara tunani kamar yacce na faɗa ɗazu ta yaya za a dinga samu ana sarrafa ta ba sai ka ba wa yaro ya ja ta ba yana zaune ma zai iya sarrafa ta. Daga nan aka samu ana sarrafa ta shi ma da wahala ne kafin a samu a sarrafa motar. To bacin nan muna ganin dai kuɗin mu dai tafiya yake baya dawa sannan aka samu aka yi tunanin yacce in an haɗa za a siyar in haɗa za a siyar kuɗi zai zo an haɗa za a siyar kuɗi za su dawo. To shine aka yi tunanin yacce za a dinga haɗa ƙananan abubuwa wanda mutane za su ji sauƙin su in sun siya su yi amfani da su kuma ba expensive haka kuɗi ba tsada kamar yacce sabo yake ko wanda aka siya wanda aka kawo daga waje kuma yana yin aikin wanda fiye ma daga waje. Shi yasa ba a yin shi da tsada yacce mutane za su siya su ji sauƙi su yi amfani da shi. Gaskiya ina ciki sosai ma. A lokacin da na fara yin ƙere-ƙeren lokacin makaranta ya zo kana cikin aiki kuma shi ƙere-ƙeren kana aiki in wata hanyar ta zo wacce in kai abin nan a lokacin za ka iya samun nasara to wani sai ya kuma ya disturbing ɗinka a lokacin ka tashi kai kaza to wannan kuma abin da kai tunani za ka yi sai ya tafi. Kamar karatu ne ana muku karatu an zo an seta ku lokacin kun fa iban karatun sai wani abu ya shigo to shikenan yake a ciki kafin wani ya ɗauka karatun nan lokacin ya fa ɗauka kafin wani ya ɗauka to sai kaga an ɗauki wani tsawon lokaci. To kamar haka shi ma ƙere-ƙere yake in ka zo kana yin ƙere-ƙeren kana ƙera wani abu ka ɗauko ta hanya da ka za ta ɓulle ma to a lokacin nan kawai sai wani abu ya haɗo na kuma dole ka tashi kayi abin ba za ka ce kai ba za ka yi ba ga aikin da kake to sai ka kuma shi ma ya tafi. To kamar haka lokacin makaranta yi a tashi ka tafi makaranta kana makaranta ma wata ran sai ka dinga tunanin ai ga aikin kana ci sauri ma ka dawo kai. To shi ƙere-ƙere ya gaji haka. Ana samu alfanu sosai saboda lokacin kafin a fara ƙere-ƙere ba na iya siyan komai ba na iya taimakawa da iyayena da komai sai dai du aiman amma yanzu akan ƙere-ƙeren nan ina yin wani abun ma da yayina manya suke yi ina iya taimakawa iyayena da wasu abubuwan ko abun da ya gagara haka to insha Allah akan wannan ƙere-ƙeren na samu abubuwa sosai ina iya taimakawa sosai. Ina taimakawa wani ma ba ma na gidanmu ba na jikina haka ko abokina ko wani abu da haka ina taimaka masa sosai saboda na samu alheri a cikin ƙere-ƙere. Ina kira da matasa su binkita su dubu da akwai baiwar da Allah ya musu wasu suna ganin shi ƙere-ƙere ba wani abu bane to amma in Allah ya taimake ka sai ka ga ƙere-ƙeren nan kana cin abinci sosai kuma matasa suna ganin su aikin nan ba wai wani abu ne da zai kai ka wani wajen ba kawai dai sai dai kai don sha'awa. Mun yadda da ana yin shi don sha'awa amma kuma wannan sha'awa ce za ta sa wani kuma ya gani ya ci yana so kai kuma ka fara tunanin ta za ka dinga yi kana siyarwa kai ma ba wai an yi shi don sha'awa din nan ai in ba a yi sha'awa ba ma wani ba zai sha'awar da har zai ce wannan abin ya mishi ba kaza da kaza to wasu suna cewa kawai ka yi shi don sha'awa ne ba wani amfani ne da shi ba to gaskiya ba haka bane ba mutane su zauna da su tunani wanne basira da Allah ya ba su su amfani da shi sosai da sosai. Yau daga ƙarshe dai daga inda za mu rufe shi ne ga wanda ya ga kayan kamfanin Smart Tech yana da bukata zai iya tuntuɓar mu zai iya samun mu a waje kamar Sabon Gari kasuwa ta wajen 'yan fitila zai iya samun mu a Sabuwar Gandu zai iya samun a kan titin Zurot zai iya samun mu a Sheka wajen police station a cikin garin Kano. Ga lambar waya kamar haka mutum yana nema 080 61 91 64 51. Muna yin delivering daga wajen Kano
in kana so za a iya kama kayan ka duk inda suke so in ka karba insha Allah da ikon Allah.